saurari to yau aka yin ta ƙare domin wannan sukuwa ce ta ƙarshe a wato cin kofin mai girma gwamnan jihar Kano, inda za su je sukuwa mai tsawon falon 10 ta manyan dawaki na Sudan. Hago nan gane ke ganin sai a baya dago gaba. Haka can ko? Da sauran falon ɗaya ta ƙare wannan sukuwa. Sakar ta riga ta ƙare kwana lami lafiya. Sakar ta gama kwana lami lafiya. Sakar tana kanta. Sakar ya samu ta bulala. Sakar sukuwa ta riga ta ƙare. Za a je ya bata iska. Amma ya kuta sama lamba 8. Jama'a don Allah mu taɓa ma wannan godiya mai suna Sakar. Yau murnar wasan da muke sarakuna ba masu katin ke Kano. Ai za a yi ma kyauta insha Allah. Can waje kuma godiya ce ta mai alfarma sarkin musulmi kuma shine ainihin grand patron na hukumar sukuwa ta Turf Club Federation of Nigeria. Wannan godiya za ta je ta yi sukuwa ta ita kai. Saboda haka jama'a don Allah ta ba ma wannan godiya mai suna Sakar. Lecturer sai ka ta sama lamba 5, chief starter na ƙasa Alhaji Muhammadu Zango Zaria yana jiranka. Godiyar ka ta za ta yi sukuwa ne cikin lokaci.